Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyo na mai albarka. A bidiyon mu na insha Allah za mu nuna muku wani sabon platform a Amazon, wato za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan platform. Wannan platform din na 'yan Najeriya ne suka kirkire shi, saboda haka mun iya binciken mu mun tabbatar da ingancin wannan platform din. Saboda haka kai ma yana da kyau ka je ka iya binciken ka akan wannan platform din, saboda sabon platform ne. Saboda haka za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi wajen arbitrate. Gashi nan idan ku duba daga saman nan za ku ga shine suna platform din shine Amazon Forex Exchange. Wannan sabon platform ne, saboda haka kusan kowane kati zan ce yana hawa kan wannan platform domin na gwada na yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani wannan transaction ina da ne, wannan na transaction na euro ne da shi. Kamar yadda kuke gani wannan shine gashi nan transaction din da na yi duka is completed. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu, muna roƙo da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Sunana dai Abdullahi Abubakar, ni ne mamallakin wannan channel mai suna Arewa Crypto TV. Saboda haka katin ATM, katin da zamu yi amfani shine zamu yi amfani da virtual card ne na GoMoney. Virtual card na GoMoney yana hawa wannan platform din. Saboda haka yanzu zamu yi amfani da shi ku ga yadda ake yi. Kamar yadda kuke gani zan bar muku link na wannan website din a description, amma yanzu sun rufe wato new registration. Amma zan bar muku link na wannan website din a description na wannan bidiyon ko a comment na farko. Sannan duk lokacin da aka ce sun dawo da sababbin register, za mu sanar da ku cewa kowa ya hanzarta ya je ya register. Sannan kuma da mun taɗin shi wannan platform din kusan kowane kati yana hawa kan wannan platform din. Saboda haka idan za ka yi deposit a nan shine kamar yadda kuke gani, da farko za ka fara yin, za ka zo kamar yadda kuke gani da shi nan wannan shine cikin application ɗinmu na GoMoney ne. Gashi nan muka duba balance ɗinmu yana da 15,000. Saboda haka yanzu bari mu je cikin wancan platform din mu yi amfani da ATM card ɗinmu na GoMoney. Gashi nan kamar yadda kuke gani mu yi deposit da shi. Saboda haka sai mu dawo cikin wannan platform din. Sannan shi wannan platform din ba su da application, website ne kawai kake amfani da shi. Za mu zo mu taɓa wannan alamar ɗigo-ɗigo daga nan. Gashi nan sai mu taɓa shi kamar haka. Za mu zo inda aka sa deposit. Ga deposit nan daga nan wajen kai tsaye kamar yadda kuke gani. Za mu taɓa kan deposit. Za mu zo mu zaɓi wannan na ƙasa, card and deposited ɗin nan. Za mu zo mu taɓa shi haka. Da zarar ka taɓa shi wannan shine fuskar da zai kawo ka a nan wajen kamar yadda kuke gani. Yadda za ka yi deposit ɗin shi, idan kamar yadda kuke gani idan kuka duba daga nan za ku kalla ga wani link da suka bayar. Wannan link ne zai kai ka platform ɗin da za ka je ka yi shopping ne. Bayan ka yi payment za a turo maka gift card da email ɗinka da ka yi register na wannan platform ɗin. Sai ka je ka ɗauko gift card ɗin, code ɗin sai ka zo ka saka shi a nan sai ka yi redeem. Saboda haka gashi nan kamar yadda kuke gani sun ce visit this link, select the product according to your amount and make purchase using your card. Idan ka taɓa wannan link ne zai kai ka wajen abubuwa, wajen kayayyakin su, inda za ka yi selecting ɗin da dai amount ɗin kuɗinka. Sannan bayan ka gama biya za a turo maka da gift card a email ɗinka, sai ka je ka kwafa wannan gift card ɗin sai ka zo ka saka shi a nan kai tsaye. Kuɗinka kai tsaye za ka ga ya shiga cikin wallet ɗinka. Saboda haka yanzu bari mu je mu yi payment. Za ka zo ka taɓa kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu yana buɗe mana wannan website ɗin. Da zarar ya buɗe maka website ɗin kamar haka, nan shine inda zai kawo ka, wato inda za ka yi payment kenan. Da zarar ka yi payment daga nan wajen kai tsaye za a tura maka da gift card, za a tura maka da gift card a email ɗinka da kai register. Saboda haka a nan wajen za ka zo ka duba ka zaɓi wane ne da dai amount ɗinka. Idan kuma kana so ka saya limit ɗinka na dala 100 ne duka, GBP guda 70 ne shine limit ɗinka na dala 100. Saboda haka amma mu yanzu ba 70 ɗin za mu siya ba. Saboda haka za mu duba. Mu yanzu ga nan wannan za mu ɗauki wannan mai GBP guda 20 ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan wannan Samsung da amount ɗin shi nan a nan. Kai tsaye in ka zo za ka taɓa add card ɗin nan. Da zarar ka taɓa add to cart kawai sai ka dawo cikin sama, ka dawo sama nan ga nan card ɗinka a nan kawai sai ka zo ka taɓa shi. In ma ba guda ɗaya kake so ba,
za ka iya ƙarawa misali a ce adadinsa. Saboda haka za mu zo mu taɓa shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu mun riga mun taɓa. Idan misali a ce kana so ka sai $40 ne, kawai kai tsaye za ka iya plus ka ƙara kan cewa ya zama $40. Saboda haka mu iya dala 20 iya euro iya GBP 20 ne kawai muke so za mu bar shi a iya ba. Saboda haka za mu zo mu jawo ƙasa. Kamar yadda kuke gani gashi nan ga subtotal ɗin shi, ga shipping free, ga waye, ga komai da komai. Za mu zo mu taɓa proceed to check out ɗin nan, kawai sai mu taɓa shi kamar haka. Da zarar mun taɓa shi kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo mu inda za mu yi registration a cikin wannan shipping platform ɗin nasu, ta yadda za a tura mana da gift card ɗinmu kai tsaye a cikin email ɗinmu. Saboda haka nan wajen za mu zo mu sa first name namu. Kamar yadda kuke gani ga first name, ga company name is optional, ga county nan religion Nigeria, ga state address, sannan anan ga appointment shi ma optional ne, ga state, ga phone number. Bari mu gyara number mu. Za ka sa number wayarka, sannan za ka sa email address ɗinka. Ka tabbatar ka sa email address ɗinka, domin wannan email address ɗin da za ka saka a nan ne za a turo maka da gift card ɗinka bayan ka yi deposit kenan. Saboda haka yanzu za mu zo mu saka email address ɗinmu. Ga email address ɗinmu nan already mun riga mun saka shi. A nan ga inda aka rubuta shipping to address, za mu zo mu taɓa. Kamar yadda kuke gani kai tsaye ga an ce order number gashi nan is optional, sai ka jawo ƙasa. Kamar yadda kuke gani gashi nan da ka jawo ƙasa zai nuna maka ga adadin kuɗin da za ka biya, sannan ga inda za ka sa ATM ɗinka da komai da komai kai tsaye. Saboda haka yanzu bari dakatar da bidiyon a nan wajen in sa bayanan ATM ɗina. Zan dawo cikin gomoni na, wato na copy details na ATM ɗina. Saboda haka bari dakatar da bidiyon daga nan wajen. Kamar yadda kuke gani gashi nan sun kawo mu inda za mu saka OTP. Kai tsaye gashi nan sun turo mana da OTP kai tsaye. Yanzu za mu taɓa submit, za mu jira. Kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye gashi nan order mu yayi successful, har an zara kuɗin ma daga cikin account ɗinmu. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu mun riga mun yi wannan order, gashi nan is successful. To za a turo mana da gift card ɗinmu a cikin email ɗinmu, wato sai mu je email ɗinmu mu duba domin mu zo mu saka wannan gift card ɗin. Daga nan wajen yanzu za mu zo mu taɓa back, za mu dawo baya, za mu dawo cikin website ɗinmu na Amazon. Kamar yadda kuke gani gashi nan email ɗinmu nan ga saƙon da aka turo mana. Kai tsaye za mu zo mu shiga cikin email ɗinmu. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan already mun riga mun shiga cikin email ɗinmu, sannan ga gift card ɗinmu nan a nan wajen already. Sannan kada ka yi ƙoƙarin cewa za ka kafa wannan gift card ɗin, already na riga na yi amfani da shi, saboda ko da ka sa ma ba zai yi ba. Sannan ga gift card ɗinmu nan kamar yadda kuke gani gashi nan a nan wajen, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine receipt na payment ɗin da muka yi da wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani ga nan kuɗin da suka ja mana goma ne already. Saboda haka za mu zo mu copy gift card ɗinmu. Kamar yadda kuke gani gashi nan already yanzu mun dawo cikin Amazon ɗinmu. Za mu zo mu paste ɗin gift card ɗinmu a nan wajen, sai mu zo mu taɓa redeem. Kamar yadda kuke gani gashi nan ga gift card redeeming successful. Sannan kuma za su 3.5% fee nasu. Wannan shine hanyar da ake yin deposit a cikin wannan application na Amazon. Sannan za mu ajiye muku link na wannan website a description na wannan bidiyon, ko a comment na farko, domin kuma ku samu ku register. Sannan a daban din wannan platform din, kowane kati yana hawa akan wannan platform din. Duk wani kati da ka sani, blue card yana hawa, exclusive card yana hawa, kowane kati da ka sani a nan platform din kai tsaye kana ɗora shi zai hau. Idan kai bako ne a wannan channel namu, muna da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
saboda haka yanzu bari mu dawo ku duba balance ɗin ku kalla. Already bari mu yi, kun ga balance ɗin 0, bari mu yi refresh ku kalla yadda zai koma. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu kuɗin mu gashi nan a nan wajen, ga GBP ɗin mu nan. Idan kuka duba mun yi sai GBP guda 20 ne a nan wajen. Sannan a nan muna da guda 19.30. Sannan daga nan wajen kai tsaye za mu je mu exchange mu canja shi. Da zarar mun canja shi kuma za a ba mu naira, wato kai tsaye sai mu je mu yi saboda haka yanzu bari mu ga nawa suka ja. Kuma idan kuka duba daga nan sama za ku kalla ga kuɗin mu da aka ja, an ja naira 13,600 da yan canji. Saboda haka yanzu bari mu je mu yi canjin wannan euro ɗin, mu kalla canjin wannan GBP ɗin, mu kalla nawa ne zai kama, nawa kuma exchange ɗin. Bari mu gani. Za mu zo mu taɓa wannan alamar ɗigo-ɗigo daga gefen nan guda 3 nan, sai mu zo mu taɓa shi kamar haka, sai mu zo mu shiga exchange money. Da zarar mun shiga exchange money, a ƙasa gashi nan kamar da kuke gani ga yadda suke canja, ga yadda suke exchange. Gashi nan exchange money kowane euro ɗaya suna canjawa ne akan naira 595, sannan kowane 1 GBP suna canja shi akan 700 da naira 7. Sannan charges ɗinsu kuma naira 5. Saboda haka yanzu bari mu yi selecting currency from GBP to NGN, naira kenan. Wato za mu canza GBP ɗinmu to zuwa NGN. Kamar yadda kuke gani idan ba ku manta ba, amount ɗinmu a san muna da 19.30. Saboda haka bari za mu canza shi duka 19.30. Kai tsaye gashi nan mun sa amount ɗinmu. Za mu zo mu taɓa exchange. Kamar yadda kuke gani gashi nan za su turo mana OTP a cikin mail ɗin da muka register, wato ainihin na wannan platform ɗin na Amazon. Kai tsaye za mu je mu ɗauko shi a email ɗin mu. Kamar yadda kuke gani ga OTP ɗin mu nan, kawai za mu zo mu copy OTP ɗin mu nan, sai mu zo mu pasting. Za mu taɓa submit. Gashi nan money exchange successful, gashi nan already an riga an yi exchange. Saboda haka sai mu dawo mu kalla balance ɗin mu na naira, mu duba mu ga nawa ne kuɗin mu ya kama. Bari mu yi refresh.